Buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma ƙarfafa yunƙurin magance yawaitar adadin yara da ba su zuwa makaranta na daga cikin batun da ya fi ɗaukar hankali a yayin bikin Ranar Ilimi ta Duniya na bana. Taron na haɗin gwiwar Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF, Gwamnatin Jihar Borno, ƙungiyar Casford da sauran abokan hulɗa ya samu halarcin wakilai daga bangarori da dama. It is about young people shaping the future of education. This year's theme, which is the power of youth in co-creating education, reflects a simple truth. Education works best when young people are not just learners. I would like to appreciate the organizers for making sure that there is that collaboration amongst the government, the education stakeholders, the teachers, and the major players, the students. Caroline Moyi ita ce manajar harkokin ilimi ta Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF, ta kuma bayyana irin namijin ƙoƙarin da UNICEF ke yi wajen gudanar da aikinsa wanda ke isa ga ƙananan yara da ke faɗin duniya. This year, as you're aware, the theme is the role of youth in co-creating education. The importance of the event today is because it enables us as a state to reflect on what is the role of youth in co-creating education, not them as just agents of receiving education, but how can they be involved in terms of contributing in terms of ideas, contributing in terms of decision making, contributing as critical actors that can bring change in the education system for purposes of ensuring that education systems are sustainable. Wakiliyar sakataren dindindin da kuma wasu daga cikin ɗaliban da suka shiga gasar da aka yi a wurin taron sun bayyana alfanun ilimi ga rayuwar al'umma tare da yin kira ga yara 'yan uwansu da su daɗa zage dantse sosai. Sha'anin ilimi yana bukatan kowa da kowa ya sa hannu. Mun zo spelling bee ne kuma mun ji daɗi kuma ai farin ciki yau mun ci spelling bee. UNICEF mun gode. Muna neman yara su ƙara ilimi kuma su ƙara zuwa su ma su ci kamar yadda muka ci. An yi amannar cewa wadata kowa da kowa da ilimi zai iya sauya rayuwar al'umma da kuma magance aikata laifuka tsakanin matasa. An gabatar da lambar yabo ga wasu mutane da kuma tukuici ga ɗaliban da suka yi nasara a gasar da aka yi. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.